أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناغي دا تشيف إمام نبقى مسلاتين كتب كرفي ناغي دا شيما إمام نا كونجير إزالة تبيديا وإقامة السنة ناغي دا مدخا Allah ubangiji ya samu cika da imani. Allah ubangiji ya samu cika da imani. Na gai da ku na gai da al'umma kuma na addu'a a girman sunan Allah da kun faya kun. Allah ubangiji ya yi mana gyara mai kyau. Kullum na cikin addu'a cika ko wannan halin da muka shiga a wannan ta'a Allah ubangiji ya tosiya mana amin kullum na lateka disul gashiya wato unye munzun nasu ba aminatun jariya tsarin jariya kullum na nan muna cika fatiya muna addu'a kuma za mu kare yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب يا عزيز يا كريم يا حنان يا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم albashi ana cikin yunwa majalisar dinkin duniya sun ce gaba daya a Nigeria agogi aka fi samun osa me yasa aki me yake kawo osa Allah ya mana maganin yunwa ba mu taba shiga irin halin da muka shiga ciki ba babu albashi ba anya ba mota ba asibiti ba ruwa Allah ya gyara mana Allah ya mana maganin firauna amin Allah ya mana maganin firauna amin mun roƙe al'umma ayi mana zabe dan mun dauki alƙawari tsakanin mu da Allah ba za mu yaudare ku ba ba za mu cuce ku ba ba za mu azalance ku ba za mu yi gaskiya tsakanin mu da Allah za mu rike al'umma